أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا نعم ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. mun san muna karatu a suratul isra'i kuma muna ji dalilin yi ma annabi muhammad yin isra'i kamar wato tukuici ne ko kuma kamar lallashi in an muku tambaya me isa aka yi isra'i da annabi muhammad sai ku ce amsan da za ku bayar wato an rarrashi zuciyarsa ne wato an mishi kyauta saboda a shekaran ana kiran sunan shekaran da aka yi wasu suka ce wato a lokacin manzan Allah yana kunci na Khadija Allah ya karbi kwananta wato kwananta ya kare ta yi wafati ko yana bakin ciki kun ga dukiya take daukowa ta aje a gabansa ta ce kai duk abin da za ka yi da shi wa take iya ma mai gidanta haka in ta ci adashe ko ta dan rage reserve kudin cefe ne ko kuma irin kudin kyauta da ya bata wata rana haka kawai sai ta ce to ga kudin nan duk abin da kake so ka dauka idan lokacin samira ta ce dauki samira ka saida idan lokacin wato roses ta ce dauki roses ka saida idan lokacin dinner set ta dauki dinner set ta ce dauka ka saida idan awaki dauka ka saida idan shanu dauka ka saida idan yeri gold take da shi dauka ka saida idan azurfa take da shi dauka ka saida idan tana da wani kadara babba ko raƙuma ko wani abu ta ce mai gida ɗauka ka biya bukata kuma ba tare da ta gimtse fiskanta ba ba tare da ta ɓata rai ba ba tare da ta nuna wani fushi ba wannan haka siffan na Khadija take ɗaukowa dukiya ta zube ma annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ka yi duk abin da kake so ka yi to wannan Allah ya ce akwai mutanen da suke ciyarwa wato cikin lokacin wato tsanani wato lokacin yalwa za su ciyar kuma lokacin kunci ma za su ciyar amma irin waɗannan mutane a al'umman manzon Allah ana samun su masu haɗe fushi ne wal'afina annas kuma wato suna yafe ma dukkan abokane ko kawaye ko wani abu waɗannan misunderstanding ko ɗan wani sabanin magana ya shiga tsakani tuntuben harce tsakanin malami da almajirai za su bata mishi zai bata musu tsakanin mai mulki da wanda yake mulka zai bata musu za su bata mishi tsakanin mai kudi da wanda suke karkashin shi zai bata musu za su bata mishi to tsakanin wato ɗalibai na makaranta za su bata ma waɗansu senior class sannan kuma su ƙananan class su ma za su bata musu to wannan tsakani sai ya zama wato akwai tsakanin kani da wa ko ya da kanwa ko kishiya da kishiya idan abu ya faru ki yafe wannan shine siffan al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam